أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayin fassara mafarkin dukan dokin wuya. Ga abin da Shafir Gani Annabi da ya fassara a cikin littafin sa Tadiru mujalladi na farko shafi na 223 babu gadi babu da yake magana akan harfa gadi yake cewa duk wanda ya ga ya doki wato an doki wuyansa a cikin mafarki to lalle mai yiwuwa zai ɗiyawaitar da baiwarsa ne. Duk wanda ya ga an doki wuyansa a cikin mafarki mai yiwuwa wannan yana nuni a bisa ƙila mai yiwuwa zai bar sallah ne ya yi watan irin abin da ake ce ma watan kamar tarkus salati ko a ce tarikus salati. Duk wanda ya ga an doki wuyansa lalle hakika yana nuna cewa ƙila in yana da bawa wani zai ɗewatar da bawan ko ya sace shi sai da shi ko ya kashe shi. Idan yana cikin watan baƙin ciki baƙin cikin zai yaye, idan yana da bashi wani zai zo ya biya mai bashin. Kai mai yiwa duk wanda ya ga an doki wuyansa mai yiwa fa wani ƙaton samu zai yi, tunda an ce a darba hola da duka ba da wani mai yiwa za a zo a bashi babban jari ne. Allah shi ke da sani akan wannan. Soyan annabi shakamalan awwal adali masanin fasarar mafarki mai domin annabi.